amarya ta saka mata kishi ya fiya abinci kan uba ya angon zai. Showing off, don't wanna have to wait tonight. Better off, I'm gonna find my way tonight. To me, I wanna heal your sorrows. Talk to me, we'll make a new tomorrow. Talk to me, one night to find the answer. Talk to me, what makes this happy faster? What makes this happy faster? Tomorrow. Baran tashi shi gida da wannan ma gaba ɗaya kai. Zamanin ya zama mai buɗewa wallahi. Wai kai kaya ɗaya kake da shi? Kai ma kaya ɗaya kake da shi? Ina da kaya. Kaya ɗaya kake da shi? Kaya? Kayan sa ido mana. Kike da kayan sa ido? Kayan sa ido ne. Kai sai kalle ni ka ce an ga waye ke sai. Hello? Gari na zuwa. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa.